Dogacin ƙasar Hausa an yi naɗinka mai girma. Alhaji Faisal Ali Guguwa mu je mazan fama. Kai ya kai madogaci na ƙasar Hausa jinjina nema. Dogacin ƙasar Hausa an yi naɗinka mai girma. Alhaji Faisal Ali Guguwa mu je mazan fama. Kai ya kai madogaci na ƙasar Hausa jinjina nema. Dogacin ƙasar Hausa an yi naɗinka mai girma. Alhaji Faisal Ali Guguwa mu je mazan fama. Kai ya kai madogaci na ƙasar Hausa jinjina nema. Da fari zan kira sarki Allah wanda ya yi dare rana. Mai biyan bukatuna shi dai ne ka share kukana. Rabbi don isar manzan tsira ka kara sai ta zance na. Zan magani na farin gwarzo. Dogaci Zan barin shi zan furzo. Dogaci Dogacin ƙasar Hausa Faisal muna maraba mai girma dogaci. Dogacin ƙasar Hausa an yi naɗinka mai girma. Alhaji Faisal Ali Guguwa mu je mazan fama. Kai ya kai wa dogaci na ƙasar Hausa jinjina nema. Tsira isa gami da aminci kara gurin masoyina. Dan Amina Dagon Abdullahi Inuwa mai maganar rana. Ahalinsa sanya da sahabbai masu maganin arna. Sadari ina fata Dogaci da kara min digun mafita. Dogaci Masanya har da Faisal dan Ali Guguwa da muka wata ke dogaci. Dogacin ƙasar Hausa an yi naɗinka mai girma. Alhaji Faisal Ali Guguwa mu je mazan fama. Kai ya kai wa dogaci na ƙasar Hausa jinjina nema. Da sallama nake farawa zan isar da sakona ga dukkanin masoya. Faisal yau muna cikin murna. Shi aka baiwa dogaci na ƙasar Hausa za mu amfana. Ƙwarya ka aje gurbi, Dogaci maƙiyan ka masu bi. Dogaci Daga raba da Faisal daga Aliyu Allah ka girma dogaci. Dogacin ƙasar Hausa an yi naɗinka mai girma. Alhaji Faisal Ali Guguwa mu je mazan fama. Kai ya kai wa dogaci na ƙasar Hausa jinjina nema. Kowa da gwani na hito ne kun galawa ba su yaye ba. Cancanta ta sanya aka yi mai rawani ku yo duba. Mai kasa ta daura Umar Faruk ya ba shi ba bai ba. Mun jinjina mazan fama. Dogaci Mai rawani na alfarma. Dogaci Kai gaban su ka sha gaban su Faisal Ali ya mai matsayi dogaci. Dogacin ƙasar Hausa an yi naɗinka mai girma. Alhaji Faisal Ali Guguwa mu je mazan fama. Kai ya kai wa dogaci na ƙasar Hausa jinjina nema. Amma karawanin dogaci don ka wuce dukan tsara. Dole a ganka dole a barka ga mace masha dukan tsara. Ga kada mulki ga mukami to kuma biya yau saura. Ko da nasu bai kalar nau ba. Dogaci Ba ka san da tsoro ba. Dogaci Dokacin ƙasar Hausa ta fi mafi ka jagoran al'umma. Dogacin ƙasar Hausa an yi naɗinka mai girma. Alhaji Faisal Ali Guguwa mu je mazan fama. Kai ya kai wa dogaci na ƙasar Hausa jinjina nema. Faisal Ali tauraron karnin da ke fitar haske. In kayi taka kayi tarango mashi da ke gaban sinke. Sa gaban ka inda kake so babu mai yi masake. Guji kake na